A barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin da muke ci gaba da koya wa mutane yadda trading na forex trading yake kasancewa. Duk da wannan muna shafin Derrit ne na Boom yanzu Boom 1000. So idan ka kalla za ka ga mun yi zane, mun zana kasuwar yadda ya kamata. Domin gashi nan ka ga mun zana shi kamar yadda kasuwar take, za ka ga the ascending pattern ne. Gashi nan yana sauka daga nan zuwa nan. In ka kula za ka ga gashi nan tun daga nan ya fara higher high, higher low, higher low, higher high. Gashi nan har aka zo aka samu breakout a wurin nan. To a yadda aka samu breakout a wurin nan dama automatically nan za ka sa buying ne. In ka sa buying, so nan blue line din nan zai kasance TP ɗinka. In ya kasance nan ne TP ɗinka, nan ne za ka je ka ɗauki TP ɗinka. Domin in ka yi zana kasuwa kamar yadda kuke gani dama nan gurin zone ne. To kuma zone ɗin ya riga ya zo ya da kaya koma ya yi breaking. So in dai ka riga kana bibiyan mu ka san yadda kasuwa take kasancewa, ka san yanayin breaking ɗin dama tifin ka zai kasance a wajen blue line ɗin can shine 1102.5740. To nan kenan. Saboda haka a yadda kasuwar take tafiya haka ku ci gaba da bibiyo mu, za mu nuna muku yadda kasuwar za ta dinga kasancewa. Kuma kamar yadda kuke gani, kamar yadda kuke gani wannan channel ɗin tamu ce wadda muke koya wa mutane forex da Hausa, wato AA Forex. Yauwa muna so da Allah duk wanda ya kalla, duk wanda ya shiga ya je a yi mana subscribing, a danna ƙararrawa domin muka saki sabon bidiyo ya bayyana gare ku. To masha Allah muna godiya.